Ƙungiyar ƙasashen Amurka ta amince da gudanar da taron gaggawa na ministocin harkokin ƙasashen wajen yankin domin tattauna halin siyasa da makomar dimokuraɗiyya a Nicaragua. Kwamitin dindindin na ƙungiyar ya amince da gudanar da taron ne da ƙuri'u 29, yayin da ƙasa ɗaya ta ƙauracewa zaɓen, sannan ƙasashe biyu ba su halarta ba. Ƙungiyar ta OAS ta bayyana cewa dimokuraɗiyya a Nicaragua ta samu koma baya sosai, tana mai cewa halin da ake ciki ya zama wani lamari na gaggawa da ke buƙatar kulawar ƙasashen yankin. Matakin na ƙungiyar ta OAS ya biyo bayan sauye-sauyen kundin tsarin mulkin ƙasar Nicaragua da gwamnatin shugaba Daniel Ortega ya gabatar a watan Yuli. Sauye-sauyen da ake son yi za su ƙara wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 6 zuwa 7. Haka kuma za su ba gwamnati damar hana wasu 'yan adawa shiga zaɓe, inda ta ayyana su a matsayin mayaudara ga ƙasa. Sabbin sauye-sauyen sun kuma ƙunshi baiwa hukumar zaɓe damar rusa jam'iyyar siyasa da ta karɓi tallafin kuɗi daga ƙasashen waje, matakin da masu sukar gwamnati ke ganin zai iya ƙara takurawa 'yan adawa. A ranar 19 ga watan Yuli, shugaba Daniel Ortega ya ƙara bayyana matsayinsa, inda ya ce Nicaragua ba za ta sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ba da zai baiwa 'yan adawa damar karɓe mulki. Ortega ya zargi 'yan adawar da samun goyon bayan Amurka, yana mai cewa zamanin da jam'iyyun da ke samun goyon bayan Amurka za su koma mulki ya ƙare. Kalaman nasa sun ƙara haifar da fargaba kan makomar tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ortega, mai shekaru 80, ya dawo kan mulkin Nicaragua a shekarar 2007 bayan da ya taɓa shugabantar ƙasar tsakanin 1985 zuwa 1990. Tun bayan komawarsa kan mulki, ana zargin gwamnatinsa da ƙara matsawa 'yan adawa, kafafen yada labarai da ƙungiyoyin farar hula. Zanga-zangar da ta ɓarke a Nicaragua a shekarar 2018 ta haifar da mummunan rikici, inda aka kashe sama da mutane 300. Bayan rikicin, gwamnati ta ƙara tsaurara matakan da take ɗauka kan masu adawa da ita. Majalisar Dokokin Nicaragua ce dai ta kada ƙuri'a kan sauye-sauyen kundin tsarin mulki, lamarin da ya sa taron ƙungiyar ƙasashen na Amurka ya zo a daidai lokacin da ake ƙara fargaban sauya tsarin siyasar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ma dai ta yi gargaɗin cewa hana 'yan adawa shiga zaɓe na iya ƙara raunana bin doka da kuma 'yancin siyasa a Nicaragua. Ko da yake Nicaragua ta fice daga ƙungiyar ƙasashen ta OAS a shekarar 2023, ƙungiyar ta ce abubuwan da ke faruwa a ƙasar na buƙatar martanin haɗin gwiwa daga ƙasashen Amurka. Ana sa ran taron ministocin harkokin wajen zai mayar da hankali kan matakan da za a ɗauka kan gwamnatin Ortega da kuma makomar zaɓe da dimokuraɗiyya a Nicaragua.